to ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah ya tsara sunna shine ta hanyar wannan littafi al-Jami'us Sahih na Imam Bukhari. Imam Bukhari yanzu zamu yi intiqali zuwa ga tarjamarsa. Wane ne wannan Muhammad ibn Isma'il, shi wannan bawan Allah al-Bukhari? Sunansa Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari. Muhammad sunansa, babansa Isma'il ibn Ibrahim malamin hadisi ne, yayi riwaya daga Malik, yayi riwaya daga Hammad ibn Zaid. Kakansa Ibrahim ibn al-Mughira shi ba a ambace shi da ilimi ba, amma baban kakarsa shine al-Mughira shine ya musulunta. Aslan yana addinin farisawa masu bautar wuta, shine ya musulunta a hannun Yamanul Ju'fi, shi yasa ake ce masa al-Ju'fi. A mazhabar da idan mutum ya musulunta, wanda ya musuluntar da shi sai a dangana shi zuwa ga gidansu, ba wai cewa wai baransa bane, a'a, cewa shi a hannunsa ya musulunta, sai a ce al-Ju'fi maulahum, amma wala'in ba na 'yantarwa ba daga bauta, wala'i na musuluntarwa. Wato sai ya zamanto an samu wannan alaƙar ta 'yan uwantaka da aka kulla. An haife shi a Bukhara, saboda in kaga irin mutanen nan na Kazakhstan, irin mutanen Tajikistan, 'yan can gabacin Rasha, wanda za ka gansu kamar Turkawa, kamar 'yan China, ba Czechoslovakia a cikin Europe, a can a gabas sosai cikin tsohuwar Soviet Union, Uzbekistan, don Bukhara a cikin Uzbekistan take, Uzbekistan, Bukhara a cikin Uzbekistan take, ba Eastern Europe ba, a cikin tsohuwar Soviet Union ne, da Uzbekistan, da Turkmenistan, da Kazakhstan, da Tajikistan, na'am, Kurdistan a Iraq take, Kurdistan a Iraq take. Waɗannan dai su ne can waɗanda suke kusan ƙarshen inda Soviet Union ta haɗu da Mongolia ta Rasha, a nan suka rayu. Nan musulunci ya yi ƙarfi, ilimin hadisi ya yi ƙarfi. Shi Bukhari an haife shi a shekara ta 194 bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar Juma'a bayan sallar Juma'a. Mahaifinsa attajiri ne, saboda haka ya ban masa dukiya mai yawa. Da ya mutu, uwarsa ta tayar da shi, uwarsa ta rene shi, uwarsa bayawar Allah, uwarsa mai son ibada ce. Kun wanda yake nuna muhimmancin mata a cikin addinin musulunci. Ba uba, mace ce ta rene shi ya zamanto wannan abin, saboda haka mata su suke gina al'umma. Tarbiyyar da ta tayar da Imamul Bukhari kasan dole a jinjina mata, to tarbiyyar mace ce. Amma mata irin na da, ba mata masu kallon wasan kwaikwayo ba. Ta kasance Imamul Bukhari yana yaro sai ya makanci, baya gani. Uwar ta dukufa cikin addu'a, wata ran sai ta mafarki da Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan kissa ce mashhuriya wanda sakataren Imamul Bukhari shi ya ruwaito ta. Akwai sakatarensa Muhammad ibn Abi Hatim ar-Razi, Muhammad ibn Hatim ar-Razi. Sai ta mafarki ta ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce mata, ya ke wance, Allah ya dawo da ɗanki ganinsa saboda yawan addu'arki. Da ta tashi da safe, mutanen gida sai ga su ga ga Bukhari yana kallo, idansa Allah ya dawo masa da ganinsa. To Allah maɗaukakin sarki ya bashi wato hazaƙa ta ilimi da hadda, wanda tun yana ɗan ƙanƙanin yaro ya zamanto mai tsananin hadda ne. Yana ɗan shekara 11 ya san rijalul hadith. Wata ran yana zaune a cikin majalisi, wani malami ya karanta isnadi, sai ya ce ba abin Zubair ba ne, Zubair ne. Sai ce, haba yaro,
haba yaro, sai ce ka shiga gida ka duba littafinka. Ya shiga gida sai ya shuru, sai ya shiga gida ya shiga gida sai ya fito sai ce yaro zo. Ya ce ina ka san wannan? Ya ce ya duba ya gani haka ne. Shikenan sai yake kusa, sai ya kusantar da Bukhari zuwa gare shi. Saboda kaifin haddasa lokacin da ya je Basra yana ɗan shekara 16. Suna zuwa majalisin malaminsu. Aka yi kwana 16 kowa a majalisi yana rubutu, shi ko baya rubutu. Sai suka ce bayan kwana 16 suka ce wai kai wani irin mutum ne, kowa yana rubutu kai baka rubutu. Ya ce to me kuka rubuta? Suka ce ga abin da muka rubuta. Ya ce to bari in gaya muku abin da kuka rubuta, in kun yi kuskure ku gyara. Da ka sai musu shiftar duk majalisin da suka ji a wajen, ya zamanto ma abin da yake faɗa suke gyara rubutun nasu. Sau da yana da ƙananan shekaru Allah ya bashi hadda mai yawa, don tun yana ɗan shekara 18 ya rubuta littafinsa na tarihi a Tarihul Kabir, wanda yake masu riwayar hadisi ya ambata a ciki. Ya ambaci mutum wajen 40,000 rawun hadisi 40,000. Ya rubuta shi a takaice, yana ɗan shekara 18 ya rubuta a cikin a rauda ya rubuta, kuma baya rubutun sai daren da yake da farin wata, don ba shi da fitila a lokacin. Daren da yake da farin wata a lokacin yake rubutun, haka ya rubuta shi a Tarihul Kabir. Wanda littafin yana nan har yanzu. Akwai wani wanda suke da sha'awar ilimin hadisi, ku bincika, akwai wani Jonathan Abraham kamar wannan naku, Jonathan Abraham, malamin hadisi, bature ne dan America. Shi ne a wannan zamanin yake ma turawa da suke yaƙi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake musu raddi. Ya yi rubutu mai yawa akan wannan littafin Tarihul Kabir. Daga cikin rubutunsa ya yi naqdul matn a wajen Imamul Bukhari. Ko a Google in kuka yi sacin za ku ga maqalat ɗinsa, za ku gani, zai amfane ku. To Imamul Bukhari yana ɗan shekara 18 zai rubuta wannan littafin. Ya ce na taƙaita shi, ya ce amma kowane suna ina da kissa a kansa, wato kowane mai riwaya ina da kissa a kansa, domin galibi abin da zai faɗa a ciki shine ya tabbatar da cewa malam wane ya yi hajji a shekarar da wane ya hajji, don ya nuna kan cewar saduwarsu da wannan babban malamin ta tabbata. Yawanci za a ga abubuwan da ke cikin wannan littafin kenan. To yana ɗan shekara 18 da ya rubuta wannan littafin. Ya kamar bisa yadda al'adar malaman hadisi take ta wannan zamani, haka ya ɗauki al'adar yawo domin ilimi, domin neman ilimi. Ya je Basra, wanda ya shige ta sau wajen 5. Ya je Makka, ya zauna ya shekara 5 a Makka. Afon ya shekara 6 a Makka. Ya zauna a Madina, ya shiga Baghdad shekaru masu yawa, ya je ya dawo, al-Kufa kai da Baghdad. Ya yi yawo a ƙasar musulmi wajen wato tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ina ya je Allah ya ɗaukaka sunansa. Kuɗin da Allah ya bashi na gadon ubansa shi yake amfani da shi domin mudaraba. Idan ya je gari sai ya sai kuyanga baiwa wadda za ta rinƙa masa hidima, sai ya tambaya wani kasuwanci ne ya fi kyau a wannan gari. In aka gaya masa sai ce daga cikin masu wannan kasuwancin wani attajiri ne ya fi amana. In aka nuna masa sai ya bashi kuɗinsa, ya ce ka juya mu, yana ci daga wannan. Saboda babansa ya masa tarbiyya, don babansa yayin da ya zo mutuwa yake cewa a iya sani na babu ko sisi na haramun ko na shubha a cikin dukiyata, babu sisi na haramun ko shubha a cikin dukiyata. don ga albarkar ciyar da ƴaƴa, ciyar da zuriya da iyali daga dukiyar halal ke shi ne zai fitar da irin waɗannan.
shahararsa da yayi da kaifin basira da haddar hadisi shine yasa malamai wato suke masa shaida da wannan. To lokacin daga cikin abin da zai nuna mana wato kaifin kwakwalwarsa wajen riwayar hadisi shine kisa da ta faru gare shi tare da mutanen Basra a tare da mutanen Kufa tare da mutanen Baghdad yayin da ya shiga Baghdad da aka sanar kan cewa Imam Bukhari ya zo, sai ɗalibai da malaman hadisi suka taru saboda suna jin sunansa da haddasa da yawan saninsa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka raba su suka ce a samu mutum 10 aka ɗauki hadisai guda 100 aka rikirkita su, aka ɗauko isnadin wannan hadisin aka hada da matanin wannan hadisin, aka ɗauko lafazin wannan hadisin aka hada shi da isnadin wancan hadisin, aka ba wa mutum 10 hadisai 10 wanda aka jirkita su. Mutanen nan 10 aka rarraba musu hadisai 10. Imam Bukhari ya zo ya zauna a jami'i a babban masallacin Baghdad zai yi majalisin hadisai, sai mutum na farko daga cikin wannan ɗarin na cikin 10 farko sai ya zo ya same shi ya ce masa, ya kawo masa da isnadi da matani. Bayan ya ƙare ya tambayi Imam Bukhari, sai Imam Bukhari ya ce bai sani ba. Ya kawo hadisinsa na biyu ya ce bai sani ba. Ya kawo na uku ya ce bai sani ba. To a nan ne sai mutane waɗansu sai suka so mai makansu raɗa, suka ce ya fahimta fa cewa jaraba shi ake yi. Waɗansu kuma wanda ba su san wane ne shi ba suka ce to wannan shine Bukhari. An tambaye shi hadisi bai sani ba, na biyu bai sani ba, na uku bai sani ba, Bukharin kenan. Bayan na farko ya gama, na biyu ma ya zo ya nasa, na uku ma ya zo ya nasa, har sai da 10 nan suka zo suka yi. Sai da suka gaba gabaki daya sai ya koma wajen na farko ya ce, kai amma hadisinka na farko da kace haddathani fulan an fulan, ya kawo isnadin da kuskuren matanin da ya hada, ya ce kuskure ne, ga isnadin ga matanin, ya bi su ɗaya bayan ɗaya. ga lokacin da aka sallama ma Bukhari. Malaman da hadisi suka ce ai abun mamakin ba wai yanda ya gane kuskuren ba, hafizin hadisi ne zai san wannan isnadin da wannan hadisin, wannan isnadin ba na wannan matanin bane, hadawar ba zai masa wahala ba, amma yanda ya haddace kuskure a lokacin da aka faɗe shi sau ɗaya, kuskuren ma ya haddace shi da aka faɗe shi sau ɗaya. Ina jin ta daina abin nan ne ya cika. Lokacin da ya je wajen mutanen Basra, su ma suka aka ce a gaya wa mutane ga Bukhari ya zo. Suka ce ya ba su mau'idi, ya ba su, ya ce garan da zai zo ya riwayar hadith. Ya zo ya zauna wajen riwayar hadith, ya ce mutanen Basra, ya ce a wannan majalisi ba zan muku riwaya ba sai riwayar hadisan da suke garinku amma da isnadin da baku da shi. Malamanku sun san hadisan amma ba su da isnadin wannan hadisin wanda zan kawo muku shi. Sai ya fara da hadisin Anas, ar-rajulu yuhibbul qawm wa lamma yalhaq bihim, sai ya kawo shi da isnadi. Abdullahi ibn Uthman ibn Jabala an abihi an Shu'ba an Mansur wa ghairihi an Salim ibn Abil Ja'ad an Anas ibn Malik, ya kawo musu hadisin, yace wannan hadisin ba ku da riwayar sa an Mansur malamin Shu'ba ne, mutumin Kufa ne ba mutumin Basra ba, yace kuna da shi amma ba ku da riwayar Mansur. Haka ya rinka musu hadisai ɗaya bayan ɗaya, sai da ya musu majalisi, sai da ya musu jerin gwanon majalis na ilimin hadisi. To ya zamanto aya wajen hadda. Shi yasa aka ruwaito Muhammad ibn Khuzaima wanda ya sahih yake cewa
laysa tahta adimi sama a'lamu bil hadith min Muhammad ibn Ismail. A ƙarƙashin sararin samaniya babu wanda ya kai sanin hadisi irin Bukhari. Imam Tirmidhi wanda ɗalibin Imam Bukhari ne, ya ce babu wanda yake da ilimin sanin wato illolin hadisi da asanid na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kai Imam Bukhari. Imam Muslim kuma ya ce laysa fi dunya a'lamu bil hadith min Muhammad ibn Ismail. A duniya baki daya ba wanda yake sanin hadisi irin Imam Bukhari. Wataran abinda shi kuma yasa Imam Muslim yayin wannan zuwa masa yayi da wani isnadi na hadisi, yace ma Imam Bukhari yace bayan ya nemi izini yace dan Allah ka bani dama in tambaye ka, yace tambayi. Sai ya kawo masa isnadi, yace a duniya ka taba jin isnadin hadisi kamar wannan? Yace kwarai, babu isnadin hadisi ne mai ban mamaki, amma akwai kuskure a cikin riwaya. Sannan sai ya kawo masa isnadin da ya bayyana kuskuren. Imam Muslim yace ya tashi ya sumbance shi tsakanin goshinsa, yace ba wanda zai ƙi ka sai mai hasada. A lokacin da ya kira shi da lafazin da malamai sukan kira shi da shi, ustadul ustadin wa tabibul muhaddithin fi ilalihi, likitan ilimin hadisi a wajen wato sanin illolinsa, saboda bayanin wannan illar. Ta ne Ibn Hajar ya kawo ta a cikin nukat. Hadisin kafaratul majlis ne, wanda ku dai duba a cikin nukat na Ibn Hajar. Isar abin nan tana da gwanin ban sha'awa. To Imam Bukhari da ya tara wannan sani, da ya tara sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta tafai da dama. Daga ciki akwai wannan littafi da zamu karanta, Sahihul Bukhari, wanda in na karasa tarjamarsa zamu shiga bayaninsa. Daga ciki akwai al-adabul mufrad, wanda aka rinka karantawa a wannan masallacin ranar Laraba, karatun da Mal Abdullahi ɗan Kaba yake yi. Akwai qira'a khalfal imam, akwai raf'ul yadaini fi salah, akwai khalqu af'alil ibad. Wannan duk hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ne na hadisai. Sannan akwai littafai na rijal, akwai at-tarihul kabir, akwai at-tarihus saghir, akwai at-tarihul awsat, akwai ad-du'afa. Ya san, kamar yadda ya san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya san masu riwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana ɗaukansa daga cikin mutanen da ake yadda da maganarsu a wajen faɗan matsayin mutum mai riwaya na hadisi. In suka ce wani amintacce ne, in Bukhari ya ce wani amintacce ne, za a karɓi hukuncinsa. Kuma masu magana a cikin masu riwayar hadisi, malaman hadisi sun raba su kashi uku. Ajin farko su ne masu tsanantawa, wanda kuskure ɗaya idan mai riwayar hadisi ya yi ba za su taɓa karɓan hadisinsa ba. Akwai waɗanda suke 'yan tsaka-tsaki, akwai wanda suke kuma wato masu sauƙin nasu ya yi yawa, wanda yake ma ba a san shi ba sai a karɓi riwayarsa. To shi Bukhari yana ajin tsakiya, wa khairul umuri awsatuha, to yana cikin ajin tsakiya. To Imam Bukhari yana daga cikin tabaqar tsakiya. Mutane sukan ce irin wannan maganar da ake akan masu riwayar hadisi, wai magana ce tana daga cikin nau'in cin naman mutane, saboda za a ce wani makaryaci ne, wani yana kuskure wajen riwaya. Sai su ce wannan ai giba ce, saboda kana gaya masa abin da yake ba mai kyau ba. Shine yake cewar bai taɓa magana akan wani mutum ba sai domin ya tsare hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ina kauna zan tashi gaban Allah ba zai kama ni da cewa na ci naman mutum ba. Inda Allah akwai wanda zai iya bugan kirji cikin mu yace bai taɓa giba ba. Imam Bukhari yace ina fata Allah ba zai kama cewa yayi ci naman wani mutum ba, tare da cewa yana wannan bayanin na faɗan matsayin
masu riwaya, amma a cikin yadda yake faɗa ibarar tasa akwai wato tsantseni, akwai wara'u a ciki. Gayan abin da zaka ji ya ce fihi nazar, akwai duba a kansa. Duk yace duk rawun da nace maka fihi nazar akwai duba a kansa, to bai halatta a yi riwaya daga wajen sa. Ko kuma yace sakatu anhu, sun yi shiru akan matsakansa. In yace sakatu anhu shi ma matruk, bai halatta a yi riwaya gare shi ba. Irin ibarorin da yake yi kenan, akwai wara'u a cikin ibarat ɗinsa. To Imam Bukhari a ƙarshen rayuwarsa Allah ya jarabce shi da jarabawa tsakaninsa da sarkin garinsu. Bayan ya gama ya koma garinsu, ran da ya isa aka yi wato taron mai tsawo don a karɓe shi. Jama'a gari ta zo don a karɓe shi. Wannan kasan sha'anin masu mulki, tare da cewa shi wanda yake mulkin Khalid ibn Ahmad al-Zuhli yana daga cikin wanda yake shi ma yana da kyawawan abubuwa da ya aikata kamar tarihi ya nuna, amma ka san sha'anin mulki sai yake ganin ya taka wani matsayi, saboda haka sai ya tura ma Bukhari cewa ya zo gidansa ya karantar da shi da 'ya'yansa littafinsa Jami'us Sahih da kuma At-Tarihul Kabir. Sai Bukhari ya tura a gaya masa cewa shi yana tsare ilimi daga ya wulakanta shi, ilimi zuwa wajensa ake. In yana da bukata ba zai keɓance waɗansu mutane da riwayar ilimi ba kuma bayan sauran mutane. In yana da bukatar ilimi ya zo inda yake karantarwa ya ji ilimi tare da sauran mutane. Idan kuma bai yadda ba, to ai shi ne mai mulki, ya hana shi koyarwa. Idan ya hana shi koyarwa, ya san har ga Allah yana da hujja cewa bai koya ilimi ba. Wato sai ya zauna ya ƙi riwaya saboda an hana shi. Kada ya zamanto man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bi lijamin minna. To wannan abun shine sai ya sa masa tsangwama daga wajen shi wannan mai mulki, wanda har wata ran ya tashi yana sallah da daddare aka ji shi yana cewa Allahumma daqat alayya al-ardu bima rahubat faqbidni ilayk. Allah, ƙasa ta takura gare ni tare da yalwata, Allah ka ɗauki raina. Bai yi wata ɗaya ba ya tashi zai bar garin, zai yi tafiya, zai je wajen 'yan uwansa na uwa. Ya shirya, ya sanya kayansa, ya yi rawani, kaya masu kyau, ya taka, bai fita ko 20 ba. Ana rike da shi, za a ɗora shi akan dokinsa, sai ce ku tsaya. Sai ya ce a kwantar da shi, ya kwanta, sai gumi Allah ya ɗauki ransa. Ya mutu a daren asabar, ranar juma'a da daddare a shekara ta 256 bayan hijira, yana ɗan shekara 62 ba wata uku. Aka binne shi a nan al-Bukhara. A lokacin akwai daga cikin malaman hadisi wanda ya yi mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, sai ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, ya ce ya Rasulallah, me ya tsaye da kai a wannan waje? Ya ce ina tsaye ne, ina jiran zuwan Bukhari. Ya ce da ya tura a ji me labarin Bukhari, sai ya ji ya rasu. Da aka gaya masa lokacin da ya rasu, sai ya gane lokacin da ya wannan mafarkin. An ga abubuwa na daga cikin abubuwan, ya kasance mai yawan ibada, ya kasance mai yawan karatu. An tambaye shi me zai ba wa mutum hadda, me maganin hadda. Kun san akan ce wani lokaci a rinka shan akwai wata irin alawa ta falu da ake shawo tana ba da hadda. Ya aka tambaye shi me zai sa hadda, ya ce himma mai ƙarfi da kathratun nazar, da yawan karatu. Kar ka ɗauka wani rubutu za a baka ka sha shi kenan sai ka haddace komai. Himma mai ƙarfi da yawan karatu. Amma ka zauna baka da himma kuma ka ce za ka yi hadda, ko kana da himmar amma baka karatu, baka yi kuma ka ce za ka yi hadda. Ya kasance kuma mai yawan kyauta bawan Allah. Wata ran yana gina ɗakin karatu ar-ribab, mutanen gari suka zo suna taimaka masa. Ya shiga cikinsu, shi ma yana ɗiban tubali ana yi da shi. Aka ce ka daina, ya ce a'a ba zai yi ba.
yasa aka yanka saniya guda aka dafa mutane suka ci. Yana da karimci, sannan ga yawan ibada. Cikin azumi yana limanci, su sauka a tarawi, sannan can ƙarshen dare daga sahar, wato can ƙarshen dare kafin fitowar alfijir, kuma ya wata sallar daren da karatun alkur'ani cikin kwana 3 yake yin sauka da sallar da yake yi ta ƙarshen dare. don ga wanda suka fi mu fahimtar sunna, waɗansu sai su ce an yi haka wai kayi bid'a, kayi tarawih a farkon dare, kayi wata sallah a ƙarshen dare, bid'a ne. sun fi Bukhari sanin sunna da bid'a. Rashin fahimta ne. Kuma haka yake cikin azumi, kamar yadda ya zo a cikin sirarsa na ibadarsa, kullum yake saukan Qur'ani da rana na tilawa, kafin faduwar rana, gab da za a yi buɗe baki zai yi sauka, banda wancan wanda na ambata ta dare ce kawai. Akwai sauka ɗaya ta sallar tarawih wanda yake limanci, sannan kuma akwai saukarsa da yake duk bayan kwana 3 ta sallar dare da yake yi a ƙarshen dare, sannan kuma ga sauka ta tilawar rana da yake yi a kullum cikin watan Ramadan. Aka suka rayu cikin ibada, suka gaskata alƙawarin Allah maɗaukakin sarki ya amfana da littafinsu. Wannan littafi da ya rubuta, asali malaminsa Ishaq ibn Rahoya shi ne wata ran suna zaune ya ce da za ku rubuta littafi wanda yake zai ambaci hadisai sahihai kawai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tunanin ya rubuta wannan littafi nasa. Kuma wani mutum ya zo ya ce masa ya yi mafarki ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Bukhari yana rike da mafici yana kore ƙuda da ƙura da za ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tambayi waɗansu daga cikin malamai da suka san fassarar mafarki, sai suka ce masa, kai za ka ruwaito, wato za ka tsarkake hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam daga hadisan ƙarya, ka ruwaito sahihan hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce lokacin da ya fara yana daga cikin abin da ya sanya shi ya yi tunanin ya rubuta wannan littafin.